Assalamu alaikum guys, barkamu da su. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da zaka zama editing na kati. Idan sai baka yi description ba ko da sai baka yi notice ba. So farko da tare da baka yi za ka shiga cikin banki ba ka sai ka bude sabon account kamar yadda muke gani. So wanda ba sai bude account ta kifa sama da guda ɗaya ba, it's very easy ba wani wahala. Za ka yi clicking nan wajen ne kamar yadda muke gani. After ka yi clicking zaka danna add account sai ka bude sabon wallet. Kamar yadda kuke gani nan wallet ne guda hudu kamar yadda muke gani. So after ka bude sabon wallet abinda zaka fara na gaba shine Zaka da sinaka. So yanda zaka yi kare na passport sinaka na sabon wallet naka shine zaka tafi wajen da ake processing kamar yadda muke gani. After ka taba zaka danna wajen backup din kamar yadda muke gani. So anan wajen show recover passport anan zaka je kaga passport naka wanda after ka ga su zaka yi copy nasu da su za mu yi amfani. So kamar yadda muke gani za mu dawo baya. So wannan asa misali shine sabon wallet da za mu yi amfani da shi wajen yin update din na kati. So abu na farko da zaka fara anan shine zaka yi clicking a wajen nan mai kama da setting din nan. So zaka yi scrolling ka zo can kasa kamar yadda muke gani. Nan wajen da aka rubuta 20 fa za ka to kan tambarin 20 fa nan zaka yi clicking kamar so biyar da sauri. Kamar so biyar haka da sauri. So after kai clicking zai bude ma wannan page kamar yadda muke gani. So option din farko gashi nan an sa date mode. Wannan option din za ku gan shi a kunne. So naka aka sha za ka gan shi to ka tabbatar da ka kunna shi. After ka kunna sai ka dawo baya. Sai mu zo mu taba nan wajen da aka rubuta wallet kamar yadda muke gani. After mun danna sai mu danna wajen da aka sa add wallet. So after ka danna add wallet sai ka scrolling option din karshe da aka rubuta testnet account sai ka clicking akan sa. So after kai clicking akan sa dama na ga muku kowa ya je ku phone first place nasa. So sai kai first na wannan first place din kamar yadda muke gani. So ni already na kofa na wannan sabon account da na bude shi already za ka yi first ban sai kai amfani da main wallet ɗinka da kake aiki da ita ba. So after kai first sai ka danna continue kamar yadda muke gani. Masha Allah ga account nan ya bude za ku ya sa wallet 5 so sai mu zanna save kamar yadda muke gani. So anan gefe za ku gani wallet 5 testnet. So abinda zaka fara yi anan shine kun ga account nan namu 0 babu komai a ciki. So abin da gaba da zaka yi anan shine bari mu je mu nemo Telegram. Zaka shiga cikin Telegram account naka. So ina shiga Telegram. So bari mu gani. So zaka shiga Telegram account naka bari mu ga wannan account zamu yi. So bari mu yi amfani da wannan account din kamar yadda muke gani. So kawai zaka zo nan wajen search kamar yadda muke gani sai mu danna test giver. So zaka yi search na wannan test giver din so zai bude mana bot. So after ka yi search na test giver zai baka option wannan option din na farko turn button da zaka yi clicking akan sa. So after ya bude abinda zaka yi na gaba ne shine zamu jira ya bude. Ne to gidan namu ne kwata kwata sai a hankali. So zamu danna wajen da aka sa start kamar yadda muke gani. After ka danna start aka danna wajen da aka rubuta get turn din nan. Get 5 turn instant. Sorry internet. So after ka danna da mu kofa wannan captcha din na san kowa yayi aiki da captcha. So wannan rubutun na cikin green din nan shine wanda zaka kofa kun gani 7E89 aka ce 7E89 C capital letter sai wannan like kamar ko ce ko so cina ji 0 ce. So zaka tura musu da su yi verify ne. So masha Allah after sun yi verify da sai ka sa wallet address. So zaka da cikin wannan testnet account ɗin ka je ka fa wallet address na ton coin naka. So kamar yadda muke gani na dauko wallet address din mu so sai mu posting a nan wajen sai mu tura musu. So after mun tura dan ba bot din minti biyu zai saka mana 5 ton. So bari mu je mu duba ko ton coin namu ya sauka. So bari ne minimize sai mu koma wallet namu kamar yadda muke gani. So kamar yadda muke gani gashi nan za ku ga mun yi receiving karfe 16:33. So anan kuma mun tura karfe 16:31. Kun ga dai bai wuce minti 1 ba kenan. So za ku ga 5 ton ya sauka. So wasu za su yi tunanin wannan real kudi ne, no ba real kudi bane ba. Wannan na testing ne kamar yadda muke gani a nan wajen. Saboda haka baka da daman da zaka iya cire su. Sai dai ni aiki irin wayannan aikin na cat din nan da shi. Kuma aikin cat ne kada ake yi da shi. So after ka gama create na wallet naka kai depositing na 5 ton, abu na gaba da zaka yi a nan wajen shine za mu koma baya. So bari mu ga da wani account za mu yi amfani. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun bude card. So kai na san already da account naka zaka yi. So abinda zaka fara yin la'akari da shi anan shine after ka shiga card naka abu na farko da zaka fara zaka wallet ɗinka tai connecting anan kasa zaka gani wallet kaga ya sa disconnect wallet. So that mean an yi connecting wallet. Babu ruwan suna ma connecting da wancan tsohon wallet din ne ko da sai sabon account ka bude. So ka tabbatar nan wajen kai disconnect nasa ko bakin nan ya tafi. So shine kai disconnect kenan. So abin da gaba da zaka yi anan wajen shine 20 fa naka da kake aiki da shi ka tabbatar da yana kan testnet din kamar yadda muke gani. So yanzu bari nuna muku wani abu. So bari mu je wajen da ake connecting na abin nan. So bari ne selecting KuCoin magani. So bari zai dauko UID na KuCoin kamar yadda muke gani. Bari ne kofin nasa. Ba mu wani abu ne. So bari ku gani. First thing sai na send. Da ku sun ce I'm not eligible. So bari ku gani you are not eligible. So yanzu na wannan matsala ita ce zamu magance duk wanda sai yana fuskantar wannan matsala bi izinin Allah ya ta zo karshe. So abinda zamu yi a nan wajen shine just kawai da aka dawo na wannan wajen da aka rubuta make ton great again. So zaka yi clicking akan sa sai mu zabi ton kifa kamar yadda muke gani. So after ka zabi ton kifa zaka yi connecting na wallet. Zaka saka kan free na kan password ne zaka saka. So after yayi zaka koma cikin Telegram account na kamar yadda muke gani sai mu kara danna still kan wannan ton din kamar yadda muke gani. So kamar yadda muke gani zamu kara confirming na wannan transaction din kamar yadda muke gani.
so gashi na yana loading. So zaka jawo wannan abin kai confirming na wancan transaction ne kamar yadda muke gani. So zaka sa tamfirin naka after yabo. So after kai za koma cikin Telegram naka kamar yadda muke gani. So zaka kan nan wajen zamu refresh yanzu nan wajen zamu refresh na account. So after mun refresh za ka sake koma. So kun ga yana wannan cycle din. So yanzu bari in tabbatar muku da cewa yanzu mun zama eligible. So zaka danna wajen airdrop din nan. So I'm the exchanges. You are eligible. Congratulations. So wannan shine hanyar da zaka bi. Allah ubangiji ya ba mu nasara.